idan kaga Allah ya sa kana ambatansa to ya riga ya bada adireshin a rubuta ka cikin wanda zai marhama. Wallahi saboda Allah ya faɗa duk ibadan da muke yi a duniyan nan Allah ya faɗi adadi, wasu ya faɗi wuri, ya faɗi sakamako. Banda ambatan Allah ce uzkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. To duk wanda ya ga yana ambatan Allah, Allah yana kusa da Allah. Allah bi yarda ka ambace shi bai san ka, kusan wannan. Allah bi yarda ka zama mai ambatan shi kuma a ce yana son mutum. Duk wanda ga yana ambatan Allah to Allah yana son shi. To haka nan roƙon Allah. Rayuwar nan ba za ka taɓa iya mata ba ko kai waye, wallahi sai ka nemi taimakon Allah. Sai da agajin Allah ake iyawa. To wannan yana ciki, dan malamai sun ci faɗa cewa Allah ya zargi wanda ba sa ambatansa, ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Alama ta gaba ita ce ta nawa, ta shida ko ta biyar, shine yana daga ciki mutum ya zamto baya fushi idan ya ga an saba ma Allah. Daga cikin alaman zuciya tana da matsala, ba wannan tsarkin balle ta zama ado ga rayuwar mutum, shine ya zamto ai ta saban Allah mutum bai damuwa. Kun san annabi Isa alaihi salam akwai waɗanda Allah ya la'anci bani Isra'ila akan harshensa. Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Kawai rashin hana abu mai kyau Allah ya tsine ma al'umma, ba fa su suka yi laifin ba, ba su ce bai da kyau ba, Allah ya fushi da su. To ballantana wani zaka ga abun ma burge shi yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi